Sarauta TV. Assalamu alaikum jama'a. A yau ma na zo muku da sabon bidiyo akan Facebook. Na zo da sabon bidiyo ne akan Facebook, zan yi bayani ne ci ake sanja numban waya a cikin Facebook. Alal misali ka buɗe numban wayan ka ne, ka buɗe Facebook ɗinka ne don lambar wayan daban kake so ka sauya numban wayan da ka buɗe Facebook ɗinka da shi. To ga hanya ta mafi sauki ce zaka bi. Kar ku manta ku danna subscribe, sa'annan ku danna ƙararrawa, domin wannan shine zai bani ƙwarin gwiwar ɗaura sababbin bidiyoyi domin ku. Kuma har a kullum muna tunatar da ku cewa shi subscribe ɗin da ake danna mana ba za a rage ka da komai ba, domin in ka danna wannan subscribe ɗin mu ne za mu samu ƙwarin gwiwa ɗaura sabon bidiyoyi. Alama ce wanda zai tabbatar da cewa kuna tare da mu. Mun gode. Ba tare ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Yayin da ka ɗauki wayanka kamar haka, sai ka shiga cikin Facebook ɗinka. Idan ka shiga cikin Facebook ɗinka ya ɗan yi cycling ɗin kaɗan, za ga ya buɗe, saboda ya danganta ga yanayin ƙarfin network. To ka gani ƙarfin network ɗin wayana ya ɗan yi low kaɗan, amma yanzu zai buɗe. To yayin da wayanka ya buɗe, a can sama za ka ga sunan aji akwai home, friend, ga sunan da alamomi da yawa guda 5 a jere. To daga can hannun dama na farko za ga wasu layuka guda 3 a jere, ma'ana menu kenan. Sai ka danna kan wannan menu, yana budewa kai tsaye sai ka tafi direct ƙasa. Daga can ƙarshe za ga an sa log out, ma'ana kenan fita daga cikin Facebook gaba daya. To za ga an sa setting and privacy. Kafin log out za ga shi gashi nan, sai ka danna kan setting and privacy. Da zaran ka danna za ga ya fito, sai ka danna kan setting na farko kenan. Kana danna kan setting zai dan yi cycling na 'yan sekunkuna, yana budewa za ga a farko an sa personal information. Sai ka shiga cikin wannan personal information din. Da zaran ka shiga cikin personal information din nan, zai dan yi cycling ya bude ma. Da zaran ya bude ma, za ga a farko an sa general kenan gaba ɗaya, za ga an sa name, email address, phone number. Sai ka danna kan wannan phone number. Idan ka danna kan wannan phone number, shi ma ɗan yin cycling na sakon 2 zuwa 3. Yayin da ya buɗe ma sai ka danna section na gaba kenan. Amma ga shi wannan hanyar yana cycling saboda yanayin ƙarfin network nawa ya ɗan yi low sosai. To yayin da ya buɗe ma, a farkon za ga an sa current phone number. To kana za ga number wayan naka a ƙasa, za ga kuma an sa confirm it, za ga an sa remove. To kakka danna kan wannan remove din. A ƙasa za ga an sa add phone number, sai ka danna kan wannan add phone number. Kana dannawa zai ga sun yi ma rubutu ma, za su ce what is your phone number, ma'ana menene number wayan naka. sai ka sa shi. Alal misali zan sanja number waya, sai in sa haka 07066098438. yayin da ka kammala, a kasan za ga an sa continue, sai ka danna wannan continue. Idan ka danna continue zai ɗan yi ma cycle confirming your phone number, ma'ana kenan zai tabbatar da cewa number wayan naka ne. Yayin da ya gama cycling, to su kuma kamfanin Facebook din sun tabbatar da cewa number wayan naka ne, za su turo ma da confirmation code guda 6 ne ko 5. to alal misali kaga yanzu sun turo mun, sai in sauke na labarin. Gashi nan a farko message na za ku gansa 3 unread message, alamun kenan an turo mu wasu message guda 3 wanda ban karanta ba. To gashi nan a farko za ku ga an sa Facebook, gashi nan code number nawa a rubuce. Gashi nan code number nawa gashi nan a rubuce. Yayin da na so ka daga labulen, sai yanzu in sa code number na, misali ce 468
5705. idan ka sa, idan kana tantama cewa ba sa daidai ba, sai ka sake sauke labulen. Idan ka sauke labulen naka, sai ka duba yadda gyaran da ka yi. In ka yi mistake sai ka gyara. Yayin da ka sa, sai ka sake danna continue. Idan ka danna continue, zai ɗan yi cycle. Zai ɗan yi cycling alamun cewa yana loading, saboda ya koma kan Facebook ɗin naka. Ko shike alamun cewa kun ga next message on, babu number wayan ya riga da ya hau kan wayana. Sai danna close. Ina danna close. Oh my god, wannan number bai hau ba. Ma'ana kenan bai hau kan number wayan ba, kamar yacce na nuna muku. Sai ka zo ka sake danna kan kai, sai ka sa number wayan 07066098438. kusan kamar yacce muka yi da farko dai haka za a yi. kun ga ma'anan sun yi mana bayani alamun cewa wannan number one already babu, an riga da ɗaura shi akai, wato kenan akan shi wannan layin namu. In kun lura a can farkon layin, a can farkon za ku ansa correct phone number, to ga an sa gashi nan number da muka ɗaura yanzu, za ku ga gashi nan 07066098438 number da muka ɗaura kenan. Number da kuma ainihin muka buɗe Facebook da shi gashi nan 090753790727. ka gan shi. To misali ce shi number da ka buɗe Facebook naka, idan kana so ka goge shi haka, to sai ka je ka danna remove inda yake kasansa. Idan ka danna remove, zai nuna ma alamun cewa ka sa password ɗinka. Sai ka sa kalmar sirri wanda ka buɗe shi Facebook ɗin naka da shi kamar haka. Idan ka sa, sai ka sa remove phone number. Idan ka sa shi password ɗin naka, sai ka danna remove phone number. Al misali yanzu bara sa password ɗin 092858. yanzu mun sa shi kalmar ainihi, wato kalmar sirrin namu kenan. yayin da ka sa kalmar sirri, sai ka danna remove inda yake kasan inda ka sa wannan kalmar sirrin. To kun ga wannan number wayan da na farko muka bude Facebook yanzu yana ina? Kun ga babu shi gaba daya a fuskan wayan. yanzu kalmar wannan number da muka bude Facebook din babu shi a fuskan wayan namu complete, ya riga da ya bace. in kun lura iya number da muka sa ne yanzu ne gashi nan mai 070, idan kun nuna fuskan gaba ɗaya babu shi. To wannan shine hanya mafi sauki ta yadda zaka canja number a cikin Facebook ɗinka. wala au ka bude Facebook ɗin naka ne domin number na daban, to kana so ka sa ainihin number wayanka saboda ka ci gaba da amfani da abinka, sai ka je ka canja Facebook, sai ka je ka canja number ta hanya mafi sauki. Shikenan ka riga ka gyara Facebook ɗinka, sai ka koma free inda kake, ka ci gaba da al'amuranka a cikin Facebook ɗinka. Kar ku manta ku danna subscribe, sa'annan ku danna ƙararrawa, domin wannan shine zai bani damar